wai cewa suke yi ku daina wahalar da kanku da sunan tajdidin musulunci ko kuma da sunan adalci ko da sunan gwagwarmaya, domin har ku mutu wahabiyawa ba za su bi ku. Me zai hana ba za ku tsaya a iya da'awarku ta shi'a ba? Me yasa ba za ku zama masu kira zuwa ga aƙida ba kawai, wanda zai yi ya yi, wanda ba zai yi ba ya bari? Wannan shine tambayan da mutane da dama suke yi dangane da da'awar Sheikh Zakzaky. Amsa kuma shine, na farko kai ma sai mu tambaye ka, mu ce maka waye ya tabbatar maka da cewa al'ummar da take karban adalci, al'ummar da take yadda ta aikata musulunci a aikace za ta fahimci da'awar ahlul baiti? Kai waye ya baka tabbacin wannan? Abu na biyu kuma shine saninmu ko fahimtarmu ko zatonmu da cewa mutane ba gaskiya suke so ba, ba addini suke so a aikata ba shine zai sanya mu kuma mu daina nuna musu wannan gaskiyar ko mu daina nuna musu wannan adalcin ba. Za mu yi ta yi har mutuwarmu. Me dalilinmu na yin hakan? Shine mu yanke musu hanzari da uzuri a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, domin kuwa ba za su je gaban Allah ba su ce mishi ba su san da wannan da'awa ko ba su san da wannan hakika ko gaskiya ko adalcin ba. Wannan shine abubuwan da ya sanya ba za mu fasa ba kuma za mu daina ba, babu gudu babu ja da baya. Da'awar Sheikh Zakzaky insha Allahu rabbi ba za ta dakata ba daga nan har abada. Da'awa ce irin ta annabawa. Misali guda ɗaya shine, kana tsammanin lokacin da aka aika annabi Musa zuwa wajen Fir'auna bai san cewa Fir'auna ba zai shiryu ba? Kana tunanin Allah bai san cewa Fir'auna ba zai shiryu ba, amma duk da haka ya tura mishi Musa akan ya kira shi zuwa ga musulunci, zuwa ga gaskiya da adalci? Siyasa ne. Amma menene abin da zai yanke ma Fir'auna hanzari wurin Allah subhanahu wata'ala? Shine a kirawo shi, garantin idan bai bin ba har mutuwarsa, to shikenan Allah yana da dalili kwakwara na kama sa da kuma hukunta sa akan bijirewa gaskiya da kin bin adalci a rayuwarsa. Wannan kaɗan daga cikin misalan da zan iya baku kenan. Ina fatan al'umma suna fahimta. Na gode.